kina zagin kin yi bidiyo kin zagi 'yan Saudiya da wanda aka haife su a Saudiya, kin ce mana dabbobi, kin ce mana akuyoyi dabbobi, ana bibiyar mu da gudu. Mun zo mun zauna, iyayenmu ba su nuna mana Najeriya ba su nuna mana danginmu ba. Su wanda aka kai su Najeriya watakila ma za su nemi kuɗin haya ko kuma ba su ma san inda za su je su zauna ba. Duk mun ji mun gode. Abin da nake so in nuna miki shine Hauwa Waraka, duk duniya babu garin da za ki je ki zauna a cikin garin a ce miki gaba ɗayansu dukkansu na gari ne. A kowane gari na duniya Hauwa Waraka akwai ɗan iska, akwai karuwa, akwai ɓarawo, akwai maye, akwai shege, akwai ɗan halal. Kamar yadda a Najeriya haka zalika akwai. Ban ce miki babu a Saudiya ba, saboda duk duniya shi ɗan adam duk duniya ko ina idan kika je ki zaki samu. Saboda haka rayuwa take, duk inda kika je ki dole ki samu nagari kuma dole ki samu lalatacce. Abin da nake so in nuna miki a nan shine, kin ga bayana littattafai ne. Kin san dai a Saudiya ba a sai da littattafan karuwanci ko? A Saudiya ba za a sai da miki littattafan da zaki koyi yadda zaki ki karuwanci ba. Kuma sannan wannan uniform ne a jikina, kayan makaranta ne. Kin ce ana haifar mu muna zuwa wanke-wanke muna waye. To ai wanke-wanke shi wannan ne a tunanina aiki ne. Sannan kuma da sana'a ce mai duk inda sana'a take ba fa abun kunya bane ba sana'ar ba, ko da a ce tallan gora kake ballantana dan kana wanke-wanke. Kuma wanke-wanke fa an san shi a duk inda mace take, ko wata iriya in dai mace ce an san ta da wanke-wanke da gyaran gida. Kuma me idan ka je ka yi wa wani wanke-wanke kuɗi fa za a baka. Abun kunya shine kai sata ko kuma ka je kai karuwanci. To kinga kuma wanda ya wanke-wanke aka bashi kuɗi ai ba abun kunya bane ba Hauwa Waraka. Kin gane? Sannan kuma a bidiyo na yi bidiyo na baki, na mayar miki da raddin abin da kika yi. Na mayar miki da raddin abin da kika yi da kuma asalin ta yadda kika fito har kika je kika shiga industry kika fara yin harkar film. Kin gane? Sannan kuma ni ba zan zage ki ba kamar yadda kika zage mu, saboda ba zan nazzalar da mustawa na ba irin naki mustawa. Saboda ke na ga alamun kawai dai kamar kina da matsala a kwakwalwarki ko kuma shaye-shaye ne ban sani ba. Saboda haka ki kula, dan na rantse da girman Allah idan kika shigo Saudiya kika ce zaki ke ba ma idan kika shigo Saudiya kika ce zaki haka ba, Allah ya kawo ki Saudiya. Za mu nuna miki mu yan zaman Saudiya yin iska ne, mu yan zaman Saudiya mun raina mutane, kowa ya raina kowa. Idan mun raina mutane ke ma kin raina mutane, saboda kin zage mu har kina da bakin da zaki ce mana wai mu dabbobi yan iska mun gama karuwanci. Ke idan ana maganar karuwanci ma ke har zaki yi magana, ai na ma godewa Allah da yasa ke din ce ma kika yi voice din kika zagi mutane. Ke kina yar fim, duk da na san ma ke harka fim din nake kawai suna ta tara. Sannan kuma na san da a yan fim din akwai yan iska amma ba kowa ba, kuma ke kina ɗaya daga cikin yan iska. Saboda ni ba zan haɗa yan fim ba gaba ɗaya in zage su kamar yadda ke kika haɗa mu dukkan mu yan Saudiya kika zage mu kika ce mana yan iska karuwai masu wanke-wanke a gidan mutane, ana bin mu dabbobi akuyoyi waye da sauransu. No, a yan fim din akwai nagari, akwai masu tarbiyya, akwai kuma wanda suka san darajar mutane, sannan akwai wanda suka san darajar kansu, suka san darajar iyayensu, ba sa zagin mutane, ba sa gaya wani su cewa wasu karuwai ko kuma su cewa wasu yan iska. Kin gane? Saboda haka ki iya bakin ki, don kowa ya iya allan shi zai wanke kayan shi ake cewa ko menene. Almuhim, duk ranar da kika zo Saudiya wallahi Hauwa Waraka sai kin rena kanki, sai kin daku, sai mun ga uban da ya daure miki gindi a Najeriya gaba ɗaya har ma harkar fim din. Ba ke kina wai ke a Najeriya idan aka zo, idan Najeriya ta ubanki ce, ubanki ne shi kadai ya gina Najeriya, sai ki hana yan Najeriya idan suka tafi daga Saudiya su je Najeriya sai ki hana su shiga. Ko da yake